Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sannan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro da muke da su a wannan jiha mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara. Nan wurin da kuke gani wuri ne mai sunan kwanar 'yan Ghana, wato unguwar Shirin Murtala a karamar hukumar Nasarawa a nan Kano. Idan za ku iya tunawa, shekarar ta gabata ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021 akwai rahotanni da muka samu, wato na batan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar, yar kimanin shekaru 7, wadda tunda ta bata kwamishinan 'yan sanda ta da dakarun 'yan sanda na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo, a karkashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle a tabbatar da wato an nemo wannan yarinya, wanda alhamdulillahi jami'ai na tsaro na Kano gaba ɗaya suna aiki ne tsintsiya madauri ɗaya, wanda Allah ya taimake mu, wato a wannan rana yau din nan 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022 aka samu nasarar kamo waɗanda wato su suka ɗauki yarinyar, wanda bayan sun ɗauke ta sun nemi a bada kudin fansa kwana 14 da suka ga cewa za a gane su ne. Ɗaya ma a ciki abin iko Allah wai malaminta ne, to gashi dai tare da taimakon wato jami'anmu na farin kaya wato DSS aka samu nasarar kama su, wanda ga su dai za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suka yi. Amma kafin nan, tun da gashi ya ba mu bayanai, za mu je matso kusa ya ba mu bayanai, sannan mu je inda suka birne yarinyar a cikin gidansa a tono ta, wanda dama ga likitocin mu da 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda turo. A matso gaba, me sunanka? Abdulmalik Muhammad Tanko. Na'am? Abdulmalik Muhammad Tanko. Shekarunka nawa? 34. A ina kake da zama? Unguwar Mursala. To ba mu labari a takaice, me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa? A takaice ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take kwanar Dakata. Me ya faru da ita wannan ranar? So abin da ya faru dai shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana, da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan, suka je ƙoƙarin ɗaukanta, ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda ta bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga Islamiyya. Idan aka kai ta? Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2. To me ya faru da ita daga nan? To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su bincika shin ko a gidan na wata take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne yasa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin bera. To daga nan me kai mata? Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa ɗin an binne ta? An binne ta. Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyaye? Ana mun naira miliyan 6. Wa ka kira a ciki? To nan ba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka. To tsawon wanda lokaci ka san yarinyar? Kusan watanni 6 zan ce, tam 2 dai kenan, ko ana 3 yanzu haka. Yanzu wa ya kashe yarinyar? Yanzu a takaice ni ne kenan. Waye garkuwa da ita? Ni ne kenan. A ina ka ajiye ta? A gidana na ajiye. A wanne wuri ne gidan? A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala. Ina gidan yake? Ba a nan bane. To nan gurin da ka kama? Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda ana aka binne ta. Yaushe ka binne ta? Kusan kamar 20 ga wata nake kyautu, ba zan iya tuna specific date. Waye ya binne ta? Ni na binne ta. To yanzu za ka iya nuna mana wurin da ka binne ta? Insha Allah. To dan ja baya, kai matso kafin mu je. Kai me sunanka? Sunana Hashim S.u.k. Shekarunka nawa? Shekara ta 30. A ina kake da zama? A nan Tudun Murtala. To ka ji abin da ya faɗa? Ya kuke da shi? Aboki na ne. Kusan tsawon lokaci. Kai me kai a cikin wannan harka gaba daya? Tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai makocinsu da
matar shi ta yi bari, da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta, sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta, sai ya ce mun a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba, sai ce a yi bari ne. So a takaice dai kai wani gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce min in zo in binne musu wannan barin da aka yi. Ka birne? Sai ya kira ni ya kira ni ya ce da daddare zan zo, sai ya ce mutumi nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga, tunda larura ce ta samu mutum ba zan yanke hukunci ce ga abin da za a. To me kuka yi dai a takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta. Ni ne na yi tono. Waye binne? Ni ne na binne. To magana dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi zamu je, zai kai mu wurin, za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical ce? Bismillah. Mu je. Medical ce. Ina masu bin sa bayan. To mazo kusa kai. Mazo kusa kai nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu? A ina ne? A nan wurin? To shi ke da abu da wurin mu gani. Ina masu hebron din abu dai. Jama'a da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan maza kai kai nuna mana da kai. Maza mu je da dai nuna mana da dai wurin. A nan ne, yana a cikin buhu ne. A cikin buhu ne? Da dai ina ne? Daidai nan ne. To ya kai ramin karami ne ko babba? Ai shi ramin ba ni ne ba. To matso kai. Nuna mana ina ne ramin yake? Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya. To alhamdulillahi nan wurin da kuke gani shine wannan buhun, gashi nan buhun ne. ka zo ka duba ta gatan taro rube. Take the picture inside. Ga tana a ciki Yakubu. Wanda ta riga ta lalacewa gaba daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 To Allah dai ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Just leave that six. Come on, open it. Gashi dai ta ma gama lalacewa gaba ɗaya a cikin wannan. Open it clearly. Karka ji komai da gloves naka, karka ji komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannin mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrinsu. Sun ɗauke ta ga wata na Disamba kuma babu wani wanda ya neme mu da neman kuɗi ko wani abu, sai about a week ago sai aka yi mata ta text da number ta cewa yar mu tana wajen su. Bayan sun ɗauke ta sun tuntube ku. Sun ɗauki sai bayan wajen wata ɗaya sai babu wani communication from them. Tsawon wannan lokaci da suka ɗauke ta wani irin hali kuka shiga? Wallahi hali na tashin hankali, ba mahaifiyarta ma kusan kullum tana shan magani asibiti, ni kuma dama ba na iya cin abinci, ba na iya bacci tunda mutum ka kasa bacci ka rame ka lalace. Ita uwar ta samu problem har asibiti na kai ta Nasara aka duba ake ta samu problem, muka je aka mata scanning, kullum tana kan magani, ba bacci ba cin abinci sai kuka kusan kwana 48 yanzu. Ai babu zancen ciya bai taɓa lafiya ba. Shin Hanifa a cikin 'ya'yanka ita ce ta nawa? Ita kaɗai ce Allah
Allah ya mallaka mana. Kamar wani irin yanayi mahaifiyar Hanifan ta shiga bayan da aka faɗa mata cewa ga inda aka gano 'yar tata? Lokacin da ta jira samu labarin ta dan samu shock haka, mun kai ta asibiti da yanzu haka tana an ba sa mata drips, an ba ta magani, an mata allura, yanzu haka tana kwance tana bacci. Lokacin da jami'an tsaro suka kira ka cewa ka zo gashi an kai ga gano inda 'yar taka take da kuma kama wanda ake zargi da hannu a kisanta, wani irin hali ka shiga? Gaskiya lokacin da aka kira ni ina DSS ba mu tunanin cewa wani abu ne haka mummuna ya faru ba. Kuma yana kyautata cewa shi wanda aka kama jiya yanzu ne ba mana inda yar mu take mu je mu dauko ta, ko kuma a ba mu maki wasan dauko ta tana wajen su. To suke shi darakta ya kira na option sa ke kwantar mu da hankali cewa ni hakuri, Allah ya riga iko sai ya dai ba ta da rai, an kawo samu gawa da aka binne ta wajen kwana 20 kenan inda shi wanda dake ta je binne ta sun tono ta. Ni hakuri gaskiya a lokacin to ba sa wanda ya faru ba dan kusan faduwa ne a option sa sai Allah ne aka yi. Lokacin da aka dauko gawarta daga inda aka binne ta, wani hali ka shiga? Gaskiya na shiga hali na dimuwa inda kusan rike ne suka yi na kan tsayawa suka sani a mota ma suke cewa kan tsayawa ne su suka kawo mota. Na shiga hali na damuwa gaskiya. Da wani abu ne za ka ringa tuna ita Hanifa din? Ita Hanifa yarinya ce mai faran da jama'a. Duk wanda ya san yarinyar na Hanifa a unguwa makota da dangi, wacce mai shiga rai, tana da basira sosai, tana da sanya mutane, tana da faran. Ba wani take so a duniya irin ta ce babanta kuma yanzu a zuwa ce ga irin da aka kashe ta. Abin gaskiya ba abu ne mai saukin juya, sai dai kawai shi dan adam to musulmi ne kai, dole Allah na jarraba ka da abubuwa ibtila'i kala kuma jarrabawa ce. Wani lokaci za ka iya tunawa na ƙarshe da kuka yi magana da ita? Ranar Asabar na ta muka da Islamiyya take cewa mahaifiyar take cewa baki Hanifa baki azkar na fitar da gida ba. Na yi azkar da ma ki jin ni sai bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah tana kwana da karfi ce yayi ai sama Hanifa ki ina jin su. Hanifa kin yi to Allah ya kiyaye. Mami in kin da daga makaranta da zaki je kasuwa ki to min da alawa madara, kuma ki to min da alawa mai da wata tsotsa da ina so zan yi sadaka da hannuna. Na jin su. Mace ta karshe ke ta tafi gida kuma ba wasan kasa su tafi ba bikiyo ba fatiyo ba waye ba karatun Qur'ani, masala makarantar Qur'ani take. Wace dawo tun da Asabar ce ba ta zuwa boko, ta tafi 8 ba ta dawo sai 5:30. To 5:30 ta dawo a lokacin ne wannan abin da zai faru shi wannan mutum ne ya dauke ta ya tafi da inda ya kai ta. Ya kaji sanda aka ce wanda ake zargin shi ne ya dauke ta da sanadiyar rasuwarta ya zo hannu kuma ga abin da ya aikata wa 'yarka? Na yi farin ciki da aka ce an kama shi, wani tunani na tunda an kama shi ai ta za ta bayyana, tunda har ya tabbatar da bakin sa ya kirari ya yi confession cewa shi da kirarin yana da hannunsa, kaga ai tabbas ba na raba gaibi cewa zai ce ga inda yata take a ga komai yata. To Allah da hikimarsa kuma sai da ji labari na daban wanda aka yana tabbatar na hakan zai faru. Gashi yanzu an kama wanda ake zargin su da hannu a ɗauke Hanifa da kuma salwantar ranta, wani fata kake da shi gare su? Fata na kawai tsoron iyaye su kula da 'ya'yansu, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a kasar mu. Ita kuma Allah ya jikanta, Allah ya sa aljanna firdausu da alama komata. Kuma Allah ya ba mu juriya da dannewa wannan hali da muke ciki. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa, tunda jarabawa ce Allah ya jarraba mu gani, kuma alhamdulillah muke jarraba duk abin da ake ya kamata mutum ya ko in ka shiga wani yanayi na kauce ko tsubbace Allah ya sa muka zuciyar mu nesa, mun tawakkali ga Allah, mun yi kalamarin mu ga Allah, kuma Allah ya zai ikon sa akan haka. Babu abin da zamu ce Allah shi alhamdulillah ala kulli hal.